a karama kallau dan juyo mana kai tambayoyi zan ma bude rufe motar yawa a karama kallau har da siya akai to dan koma ba dan yi bayan wajen motar yawa daya ana to ga ma a wani waje kaga wani waje kaga mu to ga ma a wani waje me muka zo yi nan bidiyon wace waka to yanzu me zaka ce wa masoyanka suna nan suna kallon ka yaushe a sabuwar shekara ko a wata shekarar da ta zo ta samanta a sabuwar shekara to shikenan ba matsala yi musu godiya yawa yi musu baiti daya sayyidana na mai girma na gaida ke shugaban duka mata da Sayyid- farko na sa Allah na wanda yi ne na zaune sarkin da baya bacci wanda ya ci akwa a tsuntsaye idana na mai girma na gaida ke shugabar duka mataye yawa to sarauki mun gode wannan bude motar ka shiga yanzu kai Mai kama da maikin Allah annabin da ya zo a shekarar giwa